basa kaunar Allah sai sun barka, ko basa kaunar Allah sai sun jika, ko basa kaunar Allah sai sun ganka. Dole su dai mauje yan an faɗi sunan ka. Fitowar rana a taya hannu zai kare, kafin Allah wane ne ya isa ya zare. Da shan Allah ne kawo su mai lakainuwa ne, a siyasar Najeriya kashin kuma baya ne. Hawa zarrabu ne amma Allah ya yi shi. Hawa zarrabu ne.